MTN to the world. It's young to the beginning. Oh what? You be the man? Shot. YSC wanna sound thunder. Put you on in the fresh shot. Anaka. Now then the jolly one. Sani Captin. Okay. Sani yanzu na ga result ta fito fa. Inna lillahi yaushe hakan ta faru tofa. A English din nan yasin F9 nake tsoro fa. Chap barin karanta Fatiha an tofa. Meye abun fargaba tun da duk ba mu duba ba. Sanda muke English yasin ni ban gama ba. Shine dalilin da yasa ba za ka yi nasara ba. Ni yasin tsoro nake ji na san ba za ku gane ba. Tunda muka resume so daya na kwashe not. Ni ina gani ina da basira no need to judge. Ga assignment ga ta sata sanda ban yi ba a lot. Hakan ya ishe ni na gane miye na ci abort. Kai kana da hope tun da kana shiga aji. So nawa ana kamo ni Abuja amma bana ji. Ni gabana ya fi faduwa akan biology. Dan sanda muke yi fita na yi dan na gaji. Batun result din nan shine yasa ni jin kishirwa. A ce cikin mu babu guda ɗaya mai kwakwalwa. Na ji abin da UBD yake cewa. Sai ka ce babu shi ake zuwa cilin da dadewa. Yanzu dai a bar maganan nan gayu kawai mu duba. Wanda ya ci ya ci wanda bai ci ba bai ci ba. If we no check out ba za mu daina fargaba ba. Gaskiya gwara a duba dan akwai kes da su ba. Tell me that your name make a check gwada a go see. Ka sa UBD man a gaba ka sa YSC. Let me check your own, you checking on, I know say we go see. Yanzu dai yana ta loading ya Allah kai mana Messi. Fresh alpha, Alquran UBD you don't suffer. Nifa, kai ma ka san dole ne kai sofa. To nifa, ina ga tin amma ka sha kafa. Your English F9, Maths F9, Physics and Chemistry din guba kuma F9. Ka you in this issue wallahi I wanna exit. Ni a gida cewa nayi zan zo da like ready. Ni da yanda zan yi wallahi sai na edit. Gaba ɗaya fele dina duk in cire su a list. Kalle mu yanda muka zama abin tausayi. Abin da ya same mu malam nobi tsautsayi. Mu muka jawo kanmu babu yadda zamu yi. Shi kawai mu haƙuri mu dauki kaddara. Duk abin da zamu yi yanzu mun makara. Kawai dai gaba mu yi shiri mu daura damara. Ya zama fagen karatu mu mun gagara. Daga yau ba malamin da zai riga ni shiga class. Ni na daina faɗa na daina fasa glass. Ni da sassafe zan rinka zuwa in ɗauko class. Sai in naga anyhow sai in je in kotin grass.